duk da ana jifa ana hujumi ta ce duk wanda ka je na magana akan ahlul baiti dan shi'a ne, duk wanda ka je yana magana akan Fatima Zahra salamu alaiha da Imam Ali, duk wanda ka je ya ce ga matsayin sahabbai a alqur'ani da sunna to dan shi'a ne. To malam ga tambaya duk wanda ya je amsa. A cikin musulmin da ke shaida la ilaha illallah muhammadu rasulullah, wane ne maƙiyin ahalul baiti? Ya daga hannunsa in akwai shi. Maƙiyin ahalul baiti, maƙiya gidan annabi, maƙiyin gidan annabi ya daga hannunsa ko ina yake. Akwai? To masoya gidan annabi su daga hannunsu da inda suke. Yanzu na duk mabiya gidan annabi ne, duk sunan ku yan shi'a, daga yau duk sunan ku yan shi'a. Menene shi'a? Goyon bayan gidan annabi, goyon bayan Ali shine shi'a. Wanda ke goyon bayan gidan annabi yana goyon bayan Imam Ali, dan shi'a ne, ko ya kore ko ya so ko ya ki dan shi'a ne. Duk wanda aka ce wane ne masoyin gidan annabi daga hannunsa to ya zama dan shi'a. Annabi cewa anta wa shi'atuka ya Ali, kai da yan shi'a ka ya Ali, magoya duk ku da yan aljanna. Za ku zo ranar alkiyama kuna da babban rabo, makiyan ku za su daure da sarkoki, haka manzo Allah ya faɗa. Saboda ka zama dan shi'a. Kuma da duka lokaci yanzu kai ba dan shi'a bane, to fa kai ma annabi tawaye. Mana kai lalle kai ba dan shi'a bane. Ashe da wayo aka zura ka zama dan shi'a. To kai ba annabi tawaye ku ba. To da annabi ne ya fada. Kuma ka gano ma ashe ba haka bane. Akwai matsala al'umman musulmi, Allah ya taimake mu gyara. Allah ya bar mu da wulayan Amirul Mu'minin alayhi salam. Bari in tsaya nan insha Allah gobe sai mu wasala bi iznillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.